sai wa mutala'ati sirrihi sallallahu alaihi wasallam. A ringa karatun tarihin manzon Allah, karatun tarihin manzon Allah ba sai a maulidi ba. Ya kamata ku gane wannan, kuna yaudarar kanku ne. Babu wani abu maulidi a musulunci, babu malami kwaya ɗaya da zai iya kawo maka ranar da aka haifi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda yace an haifi annabi ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal ya tuba, ƙarya yake. Babu hadisi ko kwaya ɗaya akan haka. Ka je ko ina a duniya ka ce Muhammad Awwal Albani na zariyar shirka, babu hadisi ko kwaya ɗaya game da ranar da aka haifi annabi, sai dai cewa litinin ce. Wannan ne ya tabbata a hadisi, amma 12 ga Rabi'ul Awwal wannan ƙarya ce, malaman kissa ne suka faɗe ta, babu ita a cikin hadisi. Duk inda zaka kawo ta ba hadisi bane. Dan haka waɗanda ke binciken tarihi da suka zo sai suka yi ta sabani, saboda sanda aka haifi annabi ai ba wanda ya san zai zama abin da ya zama. Kuma iyayen shi da kakannin shi ba sa datin, ba sa sa ranar haihuwa, kamar yadda galibin Bahaushe yanzu sun kasame shi dan shekara 50 sai dai maka yanki fadi. In ka ce baba yaushe aka haife ka, sai ce to sanda Nehu da MPC suka yi nan fada a anguwar nan tamu. To Nehu da MPC fada nawa suka yi? Saboda Allah. Ko kuma sanda Sardauna ya zo ya wuce ta kwararren nan, to Sardauna sai nawa ya wuce ta nan? Duk wannan ba kame kame ba ne? Da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam ba a rubuta ba. Litinin din ma mun san litinin din ne saboda ya faɗi a hadisi. Me yasa kake azumi din ran litinin da alamin zai ce saboda ran litinin aka haife ni? Hadisi ya tabbata haka, yana cikin sunan musnad al-Imam Ahmad da sahihu Muslim. Shikenan. Amma 12 ga watan Rabi'ul Awwal, wallahi al-azimi masu kissa ne kawai suka yi ta lalibalaliban su. Dan haka ka koma kana bincike, sai ga wasu suka ce 12 ga watan Rabi'ul Awwal, wasu suka ce 19, wasu suka ce 17, wasu suka ce 21. Duk abin ya zama me? Ya zama kame kame, saboda babu wata shari'a da Allah ya shar'anta. Dan haka ku daina wahalar da kanku. Da tun kuna maulidin zaune baku taba kawo mana dalili ba, yanzu kun zo kun ce wai maulidin zagaye. Na zaune ma baku kawo dalili ba, balle na zagaye. Wani abu ne maulidin zagaye yanzu? Har yanzu kun kasa kawo hujja akan na me na zaune da ake yi? Na zaunan nan fa da ake yi, daɗin yadda ake yin shi, tarihin manzon Allah ma ake karantawa. Amma ka'idar ibada, in za ka yi da dunufin neman lada sai kana da dalili, in ba ka da dalili ka batta. Domin malaman ilimin usul fiqh suka ce kofar ibada a rufe take, kada ka yi sai an ce ka yi. Shine kamar jarabawa ce a makaranta. Jarabawa, in malaminka bai maka setting ba, haka siddan zaka amso question ka kawo mishi? To jarabawa ba a yi ta sai an tambaye ka. Amma research fa, koyaushe ka yi research, ka kai malaminka zai duba maka. Saboda haka kofar ibada a rufe take, kar ka bauta Allah sai an ce ka yi. To in dai dan ibada kuke maulidi, wallahi alazimi ku daina bata kanku lokaci, ba ibada bace. Shehu dan wadiyo ko a littafin shi ya husunna ya fadi, amma yanzu an yi overtaking shehu dan wadiyo ne. Kowa abin da ya ga dama shi yake yi. Kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba wai rana ɗaya ce a shekara ba, kullum muna kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kaunar shi imani ce. Kuma yin maulidi ba shi ne dalili akan kaunar shi ba. Karanta ashifa, ashifa ce waye? Wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar kaunar manzon Allah ita ce bin sunnar shi. Sunna nawa kake bi? Baka bin sunna, baka kaunar manzon Allah. Amma dan ka tashi an sa maka ICD a ruwa, ka kwana kana ihu, kana cewa muna kaunar manzon Allah, kana bata kanka lokaci ne, kuma ka hana matan mutane bacci. So da haka jama'a, wallahi alazimi ne mai nasiha ne gare ku. Ba hari na kawo muku ba, ba attack ba, ba cin mutunci ba. Duk malamin da ya ce maka maulidi ka ce mishi ala gafar ta malam. Abinda muke so shine su Abubakar ne Siddiqu sun fi kowa kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka bude ka karanta mana ina ne su Abubakar suka yi, ina su Umar, ina su Usman, a ina suka yi? Bana
mu shehu da hira bauci duk ya hutar shemu duk ya hutar shemu an yi hira da shi a tasha ainihin halifa da talbijin da radio live DITV alheri radio ga talbijin ana kallon shi ga FM alheri radio aka ce mishi maulidi da ake yace a'a ai shi asalin maulidi kamar yadda ake birthday ne haka muwa muke yi muka ce shikenan shehi duka hutashe mu shehi ya hutashe mu yace ba aya bane ba hadisi bane yadda ake birthday haka to birthday jama'a su wane ne aka sani da birthday shikenan dan haka ku daina bata lokacinku a daina hada mu fada da ku ana cewa mu makiyan manzon Allah ne ina za mu ki manzon Allah tunda muka tsaya nan me muke fadi hadisan manzon Allah muna son manzon Allah kuma mun san kuna son manzon Allah amma an kuskure muku hanya ne mun ce ba ku kaunan manzon Allah ba kuna kauna amma kuskure muku hanya akai kuma an yi haka ne dan a hada mu fada da ku musulmin farko ba su rikici akan maulidi ba don maulidin nan ba a fara shi ba sai bayan shekara 500 da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka karanta littafin iqtida'us siratal mustaqim mukhalafat ashabil jahim bayan shekara 500 da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka kawo shi da nufin addini bayan shekara 350 da tafiya annabi Isa aka zo aka kawo old and new testament duk ba innovations bane duk ba bidiyoyi bane they have no place in the Islam ba su da gindin zama a cikin addinin musulunci an so a haddasar da fitina ne musulmi suna karanta qur'ani ne su karanta hadisi in suka tashi sai su dubi duk abin da za su yi sahabbai sun yi sahabbai su suka fi kowa fahimta alqur'ani sahabbai su suka fi kowa fahimta hadisi sahabbai su suka fi kowa kaunan manzon Allah ahlul bait su fatima sayyidina ali ya taba kiran maulidi ku bude ku karanta mana nabiuna bi ilmin ku fada mana amma da ilimi ku kawo mana a littafi din littafin da baka fada a duniyar nan zamu iya gano inda yake a duniya ko ba mu da shi so da kar mutun ya barazana ya ce wani littafi ne mujalladi ka baya ce a'a qur'ani da ya fi shi girma ko to mun karanta qur'ani dan haka an gama duk wanda ba karanta kanin shi ne dan haka kan wani ya cika da barazana ai wani littafi ne mai mujalladi 70 sai ya ce a'a bai dai kai qur'ani girma ba eh to shikenan fadi sunan shi kuma kawo mana bude mu gani kuma in ka bude mana so muke mu ji ka ce manzon Allah yayi ko sahabbai sun yi ko tabi'ai sun yi saboda ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum wannan ita ce nasihar da nake wa dukkanin yan uwana musulmi bai rage kowa ba ka je duk abin da za a ce maka ka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan sai ya ce wa tafahumi kalamihi sannan a rinka fahimtar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda qur'ani yake da hanyoyin da ake karanta shi a fahimce shi haka hadisi fa bai yiwa kawai by merely kawai ka iya karatun larabci kawai ka karanta hadisi ka fahimta ba zai yiwu ba kuna jin zaka je ka samu professor na English yazo ya fassara maka constitution dole sai an samu constitutional lawyer sai an samu wanda ya karanta law ya kware akan harkar constitution shine zai iya karanta ya fassara maka ba ruwan wanda yake jin turanci ba dan menene hadisan manzon Allah ba za mu je mu takhassus akan su ba mu je mu